wairi sadaka alladhi ga bayan Allah ya gauro bada ya kwana na bagai wacce abinci ba ya alladhi wairi ya gauro bada ya wairi kaza alaji da ba kaza kallo ban game yin wannan ba sai da su kama fa asiri ne to ba wayo Allah mala yanzu kai wannan daki wayo Allah mala wayo Allah mala wayo dalla mala ka tafi mu dalla mala ka tafi ka dalla mala wai mutane da aka yi za ka mutane sun fi 2,700,000 a cikin ɗakin sai an gama yanka ni kuma na iya kuwa ba kana tare da ni ba ai ba zan yi ku ba mutane 700 aka wannan na iya kuwa kai da mu ciro ce kai su ba kai waye ce yakin kuwa wallahi ba mu doya waye ce yakin kuwa wallahi ba mu doya